Mun ya aje mu muna ta zama haka. Ba shi baban yaya haka yake. Lokacin da kake bukatar sa ba lokacin da. Ah. Dana ga ka fita jan haka. Ku kyale kawai. To abinda nake so da ku, ku je ku nemi mudu duk inda yake in kun ganshi ko la kada mun shegen duka. Kai ku kare yayi sannan ku kawo mun shi. Ban so a samu kuskure fa. To shikenan. Da ma kai muke jira tunda ma ga aiki. Inda yake. Mutumin banza mutumin wofi wanda bai san karamci. Barin bai kuma ka amu shashinci. Ku tsaya. Ka hawuru ba. Kai ne mudi? Wannan irin tambaya ne wannan. Ai babu wani mudi da ya wuce ni. Kuma kai ne mudi? Kai ne mudi? Wai ya. Kai kai kai. Yalla to kuka san burin Allah sai bugu kuke zafi yau zafi yayi shine aka ce ni a taimake ni a taimake ni a taimake ni Alhaji yayi wala shi ne ba kane kace mun ka zo muka samu mudi mu da ke shi ba wannan mudi ma ne zai ga mudi abin buke na mudi mudi wanda kai shashasha ba za ka ce musu kai mudi malai yanzu bane ka gwada musu ba Allah ta fucan ko da kai shin na zuwa ni ba ya Allah ina roƙonka ka cire ni a cikin damuwan da nake ciki Allah ya kashe ni ko ya za a yi ka zo gidan matar aure ba tare da sanin mijinta kai ne ko kalkal iska wallahi zan fasa kai idan har na aikata haka kai ka sani bara sai ta fi karfin kagarin tsare na san komai Khadija